in dai duniya kake nema, duniya kake nema ba muna duniya ba, na rantse da zatin Allah wannan sirri ban yi izinin shi ba wallahi sai kai sharing kai lakin, saboda kai ma ka cire bakin ciki yanda na cire bakin ciki, kai ma ka cire bakin ciki ka tura wa al'umman manzon Allah. Idan baka iya sharing ba wallahi nayi maka izinin shi saboda manzon Allah. Dan uwa ka dauki wannan sirri ka jaraba shi. Ana rubuta wannan tauraro kafa 107, 107 ake rubuta shi. Dan uwa sai ka wanke, sai ka samu kwai guda uku, sai ka samu kwai guda uku. Muna kawo muku sirri akan abin da ya shafi kwai. Kwai ana hada abubuwa na jalabi na duniya da shi, ana hada neman daukaka da shi, ana hada jalabi da shi. Dan uwa sai ka dafa kwai guda uku, dan uwa ka ci safi rana yamma, na rantse maka da zatin Allah a ranar dan uwa sai ka samu kuɗi. Wannan sirri sha yanzu ne magani yanzu, rashin jini rashin yankawa, albarkacin manzon Allah. Dan uwa ka yi shi ko yanzu zaka samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.